Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da kasancewa a cikin wannan shirin namu mai suna daga titi. Kar ku manta, sunana KB Gombe. In Allah ya yarda yau za mu shiga titi domin mu amsa wata tambaya. Domin jin wannan tambaya, saboda haka ku biyo mu cikin wannan shirin namu mai suna daga titi. Assalamu alaikum, sunana KB Gombe. Da Allah, ko zan iya sanin sunanka? Sunana Malam Muhammad Bifada. Malam Muhammad Bifada, ina so ma wata tambaya ne. Ko zan iya samun amsa? To Allah ya sa na sani. To masha Allah. Ina so ka faɗa mana menene sunan rigan sanyi da Hausa? Rigan sanyi da Hausa? Abun tare sanyi. Ina so ka faɗa mana menene sunan rigan sanyi da Hausa? No. Gaskiya ban sani ba. Menene sunan rigan sanyi da Hausa? Rigan sanyi mayafi. Sunan rigan sanyi da Hausa. Rigan sanyi mana. Ina so ka faɗa mana menene sunan rigan sanyi da Hausa. Ina manta da malami na ba, ya ce min sunan rigan sanyi da Hausa shine Cajibi.